madalla ya kwariya ki bai hankali ba fara sa abu ne ta cikin nan fa yaron da yake cikin nan ki fa ni motsi wa na so ki dinga yi da yawa ni kam na shiga uku abinda bai riga ya zama mutum ba gaba ɗaya sai ka takura wa mutum a'a na tata a'a na tata ba fa na tata bane ba NTT auto rubutun ne idan yi duso haka ne yi mun dan duso su kisa ban gane ba ya kwa muje kin dan Allah kin dinga hankali dan Allah kin dinga hankali haba malama ba sa gani zaki mun bari firgita min yaro ina yaron yake gashi a cikin ta wai me yasa kake haka ne ni kam na shiga uku dan Allah ka kyale matan nan mu tafi wai me yake damun ka ne ban gane in kyale ta ba sai in kyale ta firgita min yaro ciki ya bare a tuce ni tun a baya abinda aka yi a baya da karan mashin ɗinka bai barar da cikin ba yanzu ne cikin zai bare ai babur wani abu ne wanda ya san babur da shi yaron ya san babur ne amma wani kare bai santa ba dan Allah kai hakuri ka bar ta mu tafi wallahi kin nisa a matata ai gara ku tafi idan kuka ga likita da kanan ki wuce da shi can ciki sai ga likitan mahaukata ke waye mahaukaci ni za ki zo kai mahaukaci in ban mamaki ki ba yake wallahi da wawa ma irin ka ya za a yi a ce karan kwano kawai ya sa matarka ta yi bari karan mashin ɗinka tuntuna a baya bai barar da ciki ba yanzu ne cikin zai bare ni ki cewa zai ruki hakuri mu wallahi tallahi da yan sai sa ba ta gado wallahi kiki haulayi kine mutane shirme su gisa tini ona su gisi ti ona bosa suggestion box auto kore idiki idona wallahi tallahi sa ban gan shi tangarau ba ya kwariya yawa ke ba a wasa da ciki shi ciki ita mai ciki kyakkyawa atishawa yanzu sai cikin ya bari kina ce sai fat yi waje Allah kiyaye wallahi cungura tula cungura congratulations auto a rubutun da zai ke dan bani haka turanci dusu ya ka ce cananci ya kwariya na hutawa ita ma mara lafiya ce to kowa ya zauna kusa da tasa dan baiwa Allah dan dawo kullun dawo dan matsa kusa da wacce mace ko kuwa wayo Allah kai ina ruwan adamare ba kowa ciki ne ba kowa mu wannan likitan muke jira yanzu amma yanzu zai shiga ofis din nasa Allah sarki